الحمد لله الذي ابتلانا بالموت ليبلونا بايا الله wannan khutuba tamu ta yau tunatarwa ce da wa'azantawa da zaburawa akan shiri domin mutuwa wanda dole sai ta samu kowa kuma kowa sai ya hadu da ita babu mai tsere mata da ta zo lokacin ta yi kuma sai mutun ya isa wannan bagirin lalle godiya ta tabbata ga Allah wanda yake tunatar da mu a cikin litahi ne da mutuwa kuma ya muna alƙawari da gogwaban lada ga masu sunatarwa ga mutuwa da waɗanda ke tunawa kuma akan mutuwar yayi mumuna alƙawari ga masu bujirewa akan tunatarwar ina shirye ba ambota da gaskiya sai Allah kuma ina shirye cewa Muhammadu bawan sai ne kuma manzon shi ne tsirar aminci Allah subhanahu a gare shi da iyalan gidan shi da sahabban shi bayan Allah lalle ku ji tsoron Allah kuma ku tuna cewa mi a gabanku kuma mi a gaban kowa na tsorace na mutuwa da abinda za a cimmawa idan an mutu bayan Allah lalle mu yi tattali ga wannan mutuwar da ake ta wadi da mu za mu yi tattali da kyakkyawan ayyuka da ayyuka na kwarai da ayyuka wanda muke son mu iske ba wanda ba mu son mu iske ba lalle ɗan uwa mutunan mutuwa kuma mutunan magagi na mutuwa mutunan irin mangazawar da mutuwa take yi da tsaran makatai da tsorace da ke gare ta kai mu kai mutuwa saurin zuwa ba abun da ya kai mutuwa saurin zuwa duk wani mutunan da zai mutu akwai wani abu da ya kulla akalla ko wata guda ko shekara guda ko shekara 20 nan gaba amma ina sai mutuwa kawai ta zo ta mai gaggawa kowane mutum sai ya mutu da wannan gurin na zai yi kaza ko zai bar kaza kawai sai mutuwa ta yi mai sauri ta yi mai gaggawa amma ina ba mu makara ba yanzu muna shirya Allah madaukin sarki yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron Allah kada ku yarda ku mutu face kuna musulmi a wani waje Allah madaukin sarki yake ce muna dukkanin wata rayuwa mai numfashi sai ta ɗanɗani zahin mutuwa a wani waje Allah madaukin sarki yake ce muna lalle duk wani abu da ke bisa wannan doron ƙasar lalle sai ya ƙare mi zai sa ya ƙare sai ya mutu sai ya ƙare amma mi zai tabbata huskar ubangijinka to wannan ubangijin da huska ta za ta tabbata shi zai sa a yi hisabi ya sa a yi mai tara kowa lalle shi ya cancanta a bauta mai shi kadai ba tare da shoge ba bauta ta gaskiya ikhlasi shi kadai yace amma mu sani huska ta kai za ta tabbata wani waje Allah madaukin sarki yake cewa mala'ikan mutuwa yana cika maku wato yana daukar rayuwarku wanda an ka wakilta zuwa ga daukar rayuwar taku sannan za ku koma zuwa ga ubangijinku ne a wani waje Allah madaukin sarki yana nuna cewa don a yi tattali ga mutuwa kada mutum ya yi da na sani kada ka dawo sai ka yi da na sani yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku akan tuna Allah ka tuna cewa Allah ya ce a mai kaza a yi kaza da kaza kuma za a isko shi lalle inna rabbaka labil mirsad yana nan madakata lalle ka tuna wannan abu to kada ka yadda dukiyarka da diyanka su shagaltar da kai daga tuna Allah za a isko shi ha wanda ya aikata haka to lalle yana daga cikin masu hasara ka bari iyalanka da dukiyarka su shagaltar da kai ai ya ne babu yanda za a yi a bar su dan wala dukiya ce ta zo to don haka dan fanta ma qara'i za a yi abinda ba wallahi sai mun yi taitaye mu sai mun shiga taitaye mu dole ne idan mutum bai yi tattalin ba a lokacin ne Allah yake cewa ku ciyar da dukiyar da na azurta ku kamin wani lokaci ya zo na mutuwa ta zo maka sai mutum ya ce ya ubangiji da ka dan jinkirta mun zuwa wani lokaci kaɗan zan yi sadaka zan kasance cikin mutane na kwarai amma ina Allah ya ce ina Allah baya jinkirta mu wata rayuwa idan ajalin ta zo Allah masani ne ga abin da kuke aikata bayan Allah
lalle ya kai dan adam ka sani baka san wace lokaci wani lokaci ne zaka mutu ba baka sani ba baka san lokacin da zaka mutu ba yanzu ne ni din nan za a ce ban sauka minbarin ga ban sani ba a a sai na sauka na je gidana sai na hita gari a a babu mai tabbas babu wanda ya sani kuma baka san a wace kasa zaka mutu ba da zara an ce waccan kasa zaka mutu sai ka wata rashin lafiya sai an kai ka can ba ku da kuɗi ba ku da komai sai wani ya taimaka sai a ce ai a je da shi Germany da an je Germany sai ya mutu can ba kuma da kuɗi amma an rubuta can zaka mutu wanda bai ma taimaka maka sai ya taimaka a kai ka can gare sai ka mutu babu wanda ya sani yan uwa muhimmin mutuwa tattali manzo Allah sun sallai yake faɗa mana a cikin wani hadisi ingantacce yake cewa menene haƙƙin mutun wanda yana da abun da zai yi wasiya ya kwana dare dai dare bi har zuwa uku bai yi wasiya ba kuma duk kusan haka muke yanzu nan kilan dunnan cikin mu in ka zo ka ce wa zai mawa na wanka bai faɗi bai ce wani zai mai wanka ba bai ce wani zai mai sallah ba bai ce in ya mutu wani a bashi diya ne ya rika ba ka abawa da ina tsoron ka za ba mu da waɗannan abun amma wani kaza mun jima muna wahala da shi ya a cikin dukiya bai riga ru a mai kaza amma wani ka dubba mu sai mutuwa ta zo ta doke akan madana sani a ce inda ba ta da amfani yan uwa manzo Allah sun salla yake cewa face mutun ya aje wasiya tai a wajen kai ne ya rubuta ka fada ma wani ka fada ma kuma ka rubuta kai irin sani inda an gani an san kai kayin shi yanda babu wanda zai musun wannan ciya ba kai ka fadi ba kai kai yi wannan ban kai kai sayinin kasa kai ne ka ce a mawani kaza a aka ai kaza to duk yan uwa wannan tattali ne ga mutuwa a wani asari ake cewa idan ka samu wayewar gari kada kai tunanin za ka kai mare shi in ka kai mare shi ka kai tunanin za ka kai sahi yan uwa me aka nuhi ka rage dogon guri mu rage dogon guri kada ka jinkirta aikin da za ka yi yau ka ce sai gobe tubar da za ka yi yau ka ce sai gobe wani abu da za ka yi ka ce a sai wa fada ma za ka kai GB da gata baka da tabbas kuma ka kinkimo abun da za ka yi na shekara nawa don haka duk abin da mutum zai mu maza mu kammala mu yi tunanin kullum mutuwa za ta iya zuwa Ali ibn Hussein yake cewa aya gafilan wal maut bil qurbi yaqra'u amma kamar afi maribi ka yamra'u afwa me dan uwan nashi ne me dai shi ma gudun mutuwa ya mutuwa tana kusa tana hado maka lokaci dai ba tare ka shirya ba inji mai a shirya yake cewa haka mutuwa dandanan za ta zo maka kai abun da ya dame ka abinci da dadi kawai ka sanya ya shige dan haka da kai wannan ka ci ka sha kai tai ba ka mace ka bari ya karba ka rube tsutsa ta sharba kaga ka shige yanayi babu shiri ba komi don haka yan uwa mutuna wannan bayan Allah mu yi gaggawa ga aikata ayyuka na kwarai kamin kucewar lokaci shin wai ba mu ganin wannan mutuwa ta tahira yan uwanmu ta tahira makwabtanmu kai ta tahira duk wani wanda muke gani mai kima mai daraja babu wanda ya kai kima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tahira shi wane ne za ta bari babu yan uwa wannan mutuwa za ta riske mu ko nan kusa ko nesa ko cikin dare ko da rana matashi saurayi kada ka rudu sau nawa ta doke maka tsarin raki abukai don haka kai ma za ta iya doke ka a kowane lokaci ya wanda ina wanda yake gane yana da karhi ko da yace za ta iya doke ka ta dauke waɗanda suke sun hika karhi kuma waɗanda suna da lahiya ga jikin su kai ma ko yace za ta iya daukar ka bayan Allah mu yi tattali ga mutuwa mutuwa ba ta taba neman wani mutum ba ta kasa daukar shi babu shi ba ta taba nema ba mun gani nan Najeriya ta dauki har cikin bila ta shiga ta dauka ga dubun matsara gare shi duk ta kara ta shiga ta doko shi mi sun kai to ballantana kai da ni menene a gare mu na tsari don haka mu yi tattali ga mutuwa mu yi tattali ga mutuwa ko da yaushe za ta iya zuwa yan uwa babu wani tsaro wanda mutuwa ba ta keta ba face ta hitar da wannan masu tsaron ta kutsa ta ebike wannan ta tahir shi inda za ta wace yana rayuwa ce wadda rayuwar ta tsarkaka ta tsaftata face sai da mutuwa ta gurbata ta babu ta saboda ta raba mata da miji
taraba uba da yaya ne taraba mutun da uba ne taraba mutun duk taraba duk wani abokin jin dadi ne da wani majin dadi kaga rayuwa ta gurbata yan uwa akwai wani reshe wanda mutuwa bata kare ba babu shi don in ta ebe mata daga nan tabban miji reshe ne ta ebe da daga nan wani reshe ne babu shi wanda ba a samu an ka gani ba kowani iri an gani yan uwa mutuwa ita ce mutuwa ba ta da wani bambanci duk guda ne babu wani gini wanda kuma mutuwa bata dammara shi ba yan uwa ta dauke uwaye ta dauke kakanni ta cike kaburbura kuma ta raba mata da miji ta sa an yi maraici manzo Allah sun salle yake cewa yan uwa ku yawaita tina me yanke jin dadi wato ita ce mutuwa ku yawaita tina mai yanke jin dadi ba a tina mai yanke jin dadi sai yawanci in kana zuwa kana ziyartar makabartu kana ziyartar asibitota zaka zanka tina kariba kaga wane ne fa ga yanan cikin yanayin da yake wane ne kabarin shi ne yanzu ga yanan to za ya ƙara sa sai ka ji wai kai ma menene mi kaka yi sai kawai ka dawo cikin hayyacinka yan uwa mu dawo cikin hayyacinka mu wani hadisi da ake manzo Allah sun salla yake ba mu yake cewa mutuwar ga wani abu da akwai irin magagi na mutuwa da mutum zai hada gare shi bayan ya mutu a cikin kabari ne wani abu ne da kuma duhun kabari wanda shi ma sai ka yi tattali ga in baka yi tattali ba tun nan zaka fara gane kuranka shi ne masauki na harko a cikin masaukan lahira ko dai ya zama maka rauda wani dausayi na aljanna ko ya zama maka wani rami na cikin wuta imam ahmad yake rawaito hadisi daga burau da azib yake cewa mun hitara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ka je makabarta dan janazar wani bawan Allah ko da mun ka isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna mu ma mun ka zauna an kai tsit kamar tsuntsaye a bisa kanun mu ba mu son su tashi kowa ya tsit ana nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dauke wani dan ice yana ta dan sosta ga kasa alamar da damuwa da ni kawai ayi kowa ya shiru can sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku nemi tsari daga azabar kabari har sau biyu yana faɗa haka ko sau uku ya ce abin da ya sace haka shi bawa idan mutuwa ta zo za ta ɗauke shi da mala'ikan mutuwa ya zo mala'ikan nan da mutuwa ta zo mashi yana shirin rabuwa da duniya zai je lahira sai mala'ika zo ya sauko daga sama yana san yanda yake yana da huska fara kal idan ya zo mai yana zuwa kamar rana tare shi akwai likawani daga aljanna akwai turare daga aljanna wannan mala'ikan zai zauna ya miƙa gani ne zuwa gare shi shi ma wannan wanda zai mutu yana kallo ne hai wannan mala'ikan mutuwa sai ya ce mashi sai ya ce yake wannan rayuwa tsarkakakka hikai da ranki zuwa gafara Allah da yarda shi wannan mumini kenan sai rayuwar ta ci gaba da hita a hankali a hankali tana hita a hankali a hankali daga bakin wannan mamacin kamar yadda ruwa ke hita daga abun sha yana karɓar rayuwa a hankali a hankali ba zai bar komi ba in ya gama sai ya ɗauke ta sa bisa ga wannan likawani ya haɗa da wannan turaren a ɗauke ta a yi sama da wannan rayuwar ana zuwa da ita a yi sama ta farko mala'iku sai a nemi a buɗe sai a ce wane ake tare da shi sai a ce wane ne dan wane ruhin wane ne dan wane an ka ɗauko duk saman da an ka tahi za a zanka zuwa sai a ce wane sai a ambace shi da sunanai wanda ya hiso sunan da ya hiso sai a ambace shi mala'ikun sama ta farko su rakka su zuwa mai bi mata na wannan su rakka har zuwa sama ta bakwai sai Allah ya ce ya diba ya gani Allah ya dibe shi duk wa'annan suna rakkiya da an kai wannan wajen sama ta bakwai sai Allah ya ce ku rubuta shi cikin yan aljanna da an rubuta yan uwa abu ne na damuwa yanzu a ce baka tunanin an rubuta ko ba a rubuta ka ba a rubuta shi Allah ya ce kuma yare shi zuwa ƙasa don cikin ta na halice su kuma cikin ta zan mayar su kuma daga cikin ta zan tara su ran tashi alkiyama sai ana mayar da rai nai sai mala'iku su zo su tare shi sai su tambaye su ce mai su ce wane ne ubangijinka sai ya ce Allah wa menene addininka sai ya ce musulunci shine addini sai su ce wannan mutumin da an ka aiko ma wane ne sai ya ce mun zo Allah ne yana faɗa haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai a ce bawa Allah ya ce bawa na yayi gaskiya
kawai sai a ce ya imani sai a ce a buda mai ayi mashi hida daga aljanna a kuma sa mai to hayin aljanna a buda mai koha daga aljanna yana ganin komi sai ya zama komi na shi yana ganin daga aljanna yana ganin ni'ima ce bayan Allah Allah sa mu samu wannan to wannan abinda za a mai sai kawai wannan mala'ikan sai ya ce mashi ina ma bushara da abinda ya faranta mare gaba ɗaya duniya to yanzu na abin da ya faranta mare wannan ita ce ranar da an karɗe ana yi maka alƙawalinta sai ya ce ah wannan huska ta ka ita ce huska da ta yi kowace huska alkhairi ta yi kowace kyau sai ya ce to aini ne aikinka kawai lokacin sai bawa ya ce ya ubangiji ka tayar da kiyama yanzu ya ubangiji ka tayar da kiyama yanzu ai tashin kiyama kamar yanzu zuwa ga iyali na dukiyata haka za a zo a makahiri amma shi sabanin wannan da an zo ga kahiri sai a zo a tambaye shi wane ne ubangiji in zahir da rayuwa tai tun nan za a ce wannan rayuwar kazantatta mara kyau sai a ce mai wane ne ubangijinka sai ya kasa ya ce ha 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 a ce menene addininka haka zai ce a ce mi wane ne wanda anka aiko haka dai zai yi kawai sai a zo a hada shi da azaba tun nan cikin kabari ita zai fara cimmawa Allah tsare mu sai a nuna mai shi hida tai daga wuta kaya ne daga wuta komi na shi daga wuta kai Allah mu daukin sarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo nan ga wajen wanda yake kahiri sai ya ce wanda duk yayin shirka kamar wanda ya hwado daga sama sai tsuntsu ya buge shi ko ya cabe shi ko kuma iska ya tunkuda shi ya hwada wani waje bayan Allah mu nemi tsaron Allah daga azabar kabari ba karamin abu ne azabar kabari ba karamin abu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce a nemi tsarin tsari da gareta bayan Allah Allah na umurta mu da wani abu mai girma shine salati ga annabin shi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allah muna roƙonka tsare mu daga azabar kabari Allah muna roƙonka tsare mu daga azabar kabari Allah ka ba mu ni'ima ta aljanna Allah ka ba mu ni'ima ta aljanna Allah ka sa mu na cikin bayanka masu samu aljanna قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم